Aitma Hausa Novels gidan zafafan littattafai. Idan wannan ne shigowarka na farko ka daure ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fura, kashi na 13. Wani abin mamaki da ya ɗaure kan Aisha, a karon farko ta tsinci Aliyu na sumbatar ta ko ta ina ba tare da ta ankara ba. Shi ma Aliyu akwai alamun ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ajiyar zuciya ta fara saki a jajjere, wani na kurar wani. Kasa hana sa ta yi yayin da yake kai mata sumbatar, tsigar jikinta na tashi sosai. Sosai Aisha ta gigice har ta rasa abin yi. Ba ta taɓa shiga cikin irin wannan yanayin ba. Babu wanda ya taɓa riƙe ko da hannunta bare ya kai bakinsa gare ta. Ji ta Aliyu yana ƙara gaba domin a yanzu ƙoƙarin tura hannunsa cikin rigarta yake. Da haka ta yi saurin miƙewa. Hijab ɗinta ta ɗauka tana daga tsaye cikin raunannun idanunsa yake binta da kallo. Yayin da Aisha ta kasa haɗa ido da shi. Kallo yake binta da shi ko cire ido baya yi. Idan Aisha a ƙasa ta fara ƙoƙarin mai da hijabinta. Hannu ta ga ya miƙo mata yana ƙoƙarin amsar hijabi ɗin. Miƙa masa ta sai dai har yanzu ta ƙi yarda su haɗa ido domin bala'in nauyinsa take ji. Ko a da ta san ya fi ƙarfinta ko ta ina, bari yanzu da ya ƙara girma. Babu wadda zai kalle sa ya ce ba shi da iyali a gida. Ga wani gasan ba da ya tara wadda ke sa take ganin ƙwarjininsa fiye da baya. Amsa ya idonsa a kanta sannan ya wurgi da shi kan kujera. Juyowa ya kalle ta sannan ya ce zo nan. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso gaban shi yayin da ya sa hannunsa ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam. Tsawon lokaci sannan ya sambaci kumatunta tare da saurin sakinta. Da sauransa ya juya ɗakin ya ƙi bari su haɗa ido da Aisha. Bayan sa Aisha ta bi da kallo, jikinta a sanyaye, bayan ta ga ya kulle ta koma ta zauna. Hijabinta ta ɗauka ta riƙe a hannunta, hawaye ta ji sun zubo mata, ta yi saurin sharewa. Hanyar ɗakin ce ta kallo tsawon lokaci amma ko motsin Aliyu babu. Gajiya ta yi da zama tun tana sa rai da fitowarsa, har ta fara cire tsammani. Sallar magariba da ta ji ana yi shi ne ya ƙara tayar mata da hankali. Ganin har an tada sallah, Aliyu bai fito ba. Wani irin fitsari take ji amma dole take matsewa domin bata san kan gidan ba. Sai da aka kira sallar isha'i Aliyu ya fito, kansa tsaye ya nufi ƙofar da za ta sada shi da waje. Yana faɗin bari in yi sallah mu je in kai ki gida. Ko iya amsawa ba ta yi ba, cikin sauri ta nufi ɗakin da ya fito, fitsari ta yi sannan ta yi alwala. Ta dawo falon ta yi sallah. Tana cikin sallah ta ji shigowarsa, a kujerar da ke bayan ta ya zauna. Tana idarwa ya ce za ki iya kwana a nan? Cikin sauri ta ce a'a. Jim ya zuwa ta ya ce na ga dare ya yi ne. Da wai ki kwana a nan, da safe sai da mai da ke gida. Cikin rashin fahimta ta ce ni ɗaya? Cikin sauri ta miƙe tare da nufar ƙofa tana gyara hijabinta take faɗin ni dai gaskiya tafiya zan yi. Ta yaya zan kwana a nan ni ɗaya? Duk da cewa yana cikin wani damuwa amma dariya ce ta kama shi ba tare da ya shirya ba. Miƙewa yana bin bayanta cikin dariya yake faɗin yanzu da kika fito nan ina za ki? Idan na yi zama na a nan yaya za ki yi? Tafiya zan ta yi ina kuka in ta kiran sunanka wallahi. Dariya ya yi dare ne fa. Aisha waye zai kula ki? Bare ma har ya gane kin ce Aliyu. Ba ki tunanin wani abu ma ya same ki a hanya? Yanzu da ki zauna tare da ni gara ki ta tafiya a titi? A'a, ai kai cewa kai ni ɗaya za ka bari. Haka kurum ka bar ni cikin daji ni ɗaya? Ƙadangaru su danne ni? Dariya ya sake yi a daidai lokacin da suka isa ƙofar motarsa. Ƙofar ya buɗe ma Aisha ta shiga, ta zauna shi ma ya zagaya ya shiga. A ƙofar gate ɗinsu ya sauke ta yana faɗin ki shiga bari in je na dawo yanzun nan. Amsawa ta yi da to. Sannan ta shiga gida. Cikin fara'a su Islam suka tare ta duk da cewa sun san ba jins take ba. Ganin Aisha ta kaɗai ya sa su tunanin ƙila unguwa ya kai ta shi kuma ya wuce wani gurin. Misalin ƙarfe 10 ya dawo gida gurin Baffa kawai ya je. Suka taɓa firar sannan ya wuce fat ɗinsa. Tun daga wannan rana duk bayan kwana biyu Aliyu ke fita da Aisha zuwa wannan gidan. Cikin sirri babu wanda ya sani. Zatansu unguwa yake kai ta. Aisha da Aliyu sun ƙara shaƙuwa sosai. Yawan fitan da suke ke ƙara musu tsananin shaƙuwa. Kulawa sosai Aliyu ke bata tare da nuna ko da ƙuda baya son ya taɓa ta. A yanzu ne suke jin tamkar ma da can ba su san komai ba. Soyayya mai zafi ta riƙe su wadda duk rana da ba su haɗu ba sa jin daɗi. Sai dai yawancin duk ranar da ta kasance sun haɗu da Aisha. Ranar Aliyu na kwana ne ba shi da lafiya. Sosai yake daurewa don kar ta gane halin da yake ciki. A wannan gidan suke yin wasa tare da Aliyu domin idan yana tare da Aisha komawa yake kamar wani ƙaramin yaro. Kai baka ce shi ne mai ɗaurewa ƙannensa fuska ba. Yawan wasan da suke ya sanya har Aisha ta kwasa tsawon wata 2 da sati 2 ba tare da sun farga ba. Yau ma kamar kullum Aliyu ne da Aisha kan hanyar ta dawowa gida. Aliyu ne ya kalla Aisha ya ce ya kamata ki fara koyon Hausa. Ina so sosai ya Aliyu, su Islam sun fara koya min. Ina ɗan fahimta daidai bana iya mayarwa. Lamshe ido yayi, ni ya dace ma in koya miki. Ai ko ba ni bane malamin ki. Kai ne yaya, amma yanzu ai kai baka da lokaci, su ma za su koya min. Ban cika son shiga harkar yaran nan ba domin na kansu kamar yana rawa.
Kansu bai rawa yaya, suna da kirki sosai. Wallahi suna min kirki, ji da ni suke yi sosai. A lallai, tunda suna ji da ke ni ma zan ji da su. Bayan sun koma gida Fat ɗinsu ya wuce, yayin da Aisha ta wuce gurin su Islam kamar yadda ta saba. Misalin karfe 9 na dare, Aliyu ne zaune gaban baffansa cikin ɓacin rai baffa ke faɗin. Tun kafin su gama secondary school na ba su zaɓi aure ko karatu. Bakinsu na rawa suka ce min karatu. Akan me yanzu za su dinga tara min maza a cikin gida sai ka ce gidan caca. Baffa ka yi haƙuri, zan gansu ni ban taɓa gani ba, kuma ban san cewa haka na faruwa ba. Ai ba za su yi kananan ba, ka sa ido a kansu sosai. In ka ga sun shigo min da namiji gida, ka taka yarinya. Cike da ƙwarin gwiwa Aliyu ya amsa sannan ya ƙara ba wa baffansa haƙuri ya fice. A falon ya same su har Aisha, tsintar kansa ya da son zama a gurin. Abin da bai taɓa ba yau shi yake shirin yi. Zama ya a babban falon gidan ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ganin inda su Minas duk suka firgice kowace ta kasa nutsuwa, ya shiga faɗan. Na ji abin da kuke yi. Idan auren kuke so, sai ku aje karatun ba zai yiwu. Kuna tara mana maza a cikin gida ba. Sosai cikinsu ya ɗori ruwa yayin da gabansu ya shiga faɗuwa. Islam ce ta yi ƙarfin halin cewa masa, ba fa samarinmu ba ne, yaran ƙawar momi ne suka kawo mata. Ke, ina wasa da ke ne? Aliyu ya faɗa cike da mazurai. A'a, yaya Haidar. Ni na miki magana ne don ki bani amsa ko kuwa? A'a, shikenan. Gaba ɗayan ku kar ku daina, za ku gane ko ni wane ne. Ranar da na ga wani a cikin gidan nan, ba ruwana da ba gurina ba ne. Gurin Islam, a'a gurin Minat ya zo. Bare kuma ku ce min gurin momi, sai na fasa bakin yarinya. Duk maganar da suke ba jin su take ba. Ta fahimci dai faɗa yake musu, don haka ta ce cikin harshen Fulatanci, ya Aliyu ka bar su haka mana. Cikin sauri ya ɗaga mata hannu tare da canza harshe daga Hausa zuwa Fulanci. Ya ce zan haɗa da ke, ban son ki ƙara saka bakin ki. Kallonsa ta yi sannan ta lumshe ido tare da komawa ta kalli can gefe. Tana jin sai ci gaba da bala'i sai da ya gaji don kansa, sannan ya shiru tare da satar kallon Aisha. Yin kallonsa ta yi tsawon lokaci tana ji a jikinta. Kallonta yake yi. Zuwa can ta ji ya ce Aisha juyo. Lumshe ido ta yi tare da ƙara juyar da kanta. Ki juyo na ce. Jin ba ta amsa ba kuma ba ta juyo ba. Ya ce ki juyo na ce. Har yanzu ba ta motsa ba. Don haka Aliyu ya juya ya kalli su Minat da suka mai da hankalinsu ga TV. Sannan ya sake kallon Aisha ya ce, ki juyo mana Aisha saboda ke fa na zauna a nan. Wani irin kallo ta mai sannan ta ce, ba don ni ba ce, faɗa ka zo yi. A'a ni na san saboda ke na zauna a nan. Turo baki ta yi kaɗan cikin yanayin da ke nuna tana fushi. Komawa ya jingina da kujerar yana faɗin, ki bar min haka a gabansu ko kina son su fahimci akwai wani abu tsakaninmu. Ƙara motsa bakinta ta yi cikin nuna ita fa ba ta huce ba. Duk abin da suke yi irin Islam a kansu sai dai duk iya baza kunnenta ba ta taɓa gane me suke cewa ba. Aisha, ki juyo ki min murmushi kawai in je in kwanta. Ganin ta haɗe rai ne ya sa shi ya miƙe yana faɗin shikenan sai da safe. Hanyar ɗakin sai ya nufa yayin da ya sa hannunsa cikin aljihunsa. Yana tafiya yana satar kallon fuskarta. Sosai ta ɗaure fuska. Gani ya har ya tafi a haka ba zai iya barci ba. Na haka ya dawo da baya cikin harshen Fulatanci. Ya ce Aisha, a ƙafar ki ga ƙadangare na. Wani irin zabura ce ta daka tsalle. Ganin haka su Islam ma suka miƙe suna raba ido. Aliyu ko tun da ya ga Aisha ta daka tsallen nan ya wuce wuf kamar ba shi ne ya magana ba. Yana shiga ɗakinsa ko ya fashe da dariya. Shirin bacci ya kwanta tare da karanto addu'a bacci sannan ya ja bargon. Aisha ta bi Aliyu Najeriya. Duk yanda za a yi ku maido mana da 'yarmu. Idan ba haka ba, wallahi garin nan sai ya gagare ki zama. Ke da ahalinki baki ɗaya. Ta yaya Aisha za ta bi Aliyu? Aliyu fa shekararsa 5 baya ƙasar nan. Ta ina za ta bi shi? Ummi ce ta zaro ido ganin Aliyu riƙe da hannun Aisha. Yayin da Umma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai babban masifa. Giwa ta fito a ramin kiyashi. Ummi ce ta buɗe baki cikin tsananin ɓacin rai. Ta nuna Aliyu da yatsa tana faɗin, Aliyu Allah ya tsi. Wani irin durowa Aliyu ya yi daga gadon shi cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa. Ganin gari har ya yi haske ya saki ajiyar zuciya tare da miƙewa ya nufi toilet har yanzu jikinsa rawa yake. Zuwa can ya fito ya yi alwala. Sallah ya yi a nan ɗakin har yanzu ajiyar zuciya yake saukewa. A falo ya ce lokaci ya yi da Aisha ta koma gida. Wannan zanen bai dace ba sam. Ko ma menene ko ma me zai faru ya kamata ta je gida haka. Tunani ya shiga yi mai zarfi, ganin ba shi da mafita ya miƙe ya hau shiri domin yau Maiduguri zai wuce. Wannan mafarkin nasa sosai ya sa shi cikin tashin hankali. Cikin sauri ya fito ya leƙa ɗakin su Islam tun kan ya shiga ya fara jin dariyarsu. Mamaki abin ya bashi yadda ya ji Aisha na ƙyalƙyalar dariya cikin su Minat. A bakin ƙofar ya tsaya cikin kakkausar murya ya ce, me ke sa ki dariya? Abin mamaki sai ya ji ta ce, Hausa ake koya min. Yadda ta furta kalmar da ƙyar ya sa shi saurin sakin dariya. Sannan ya ce cikin Fulatanci, iye, kin yi ƙoƙari. Yadda ya maganar kai sai
sai ka zaci faɗa yayi mata. Ita ma daurewa ta yi sannan ta ce cikin Fulatanci, har ka shirya? Zan fita, kuma yau nisa zan yi, ki ci gaba da Hausan mana. Cike da dariya da yaƙi kawai yana cijewa ne. Me ya baki dariya? Ya baka dariya? Na ji daɗi da na ji kin yi Hausa ne, sai dai kin lalata mana yare da wani bakinki da ya riƙe Fulatanci sosai. Murmushi ta yi, in bari kenan? A'a, ina son ki iya ai, amma ki bari gaban yaran nan kar su ga dariyata. Wani irin kallo Aisha ta mai sannan ta yi saurin cewa, jiya mun ci abinci cikin Hausa. Murmushi ya fitar kaɗan sannan ya ce cikin Fulatanci, ai kin karkace a kan maganar da muke. Cewa za ki sai na saka ka dariya gaban ƙannenka da Hausa. Waigawa ta yi ta kalli su Minat da suka mai da hankalinsu kan TV. Ganin tana ƙoƙarin ta masa magana, ya ce kar ki tambayi kowa. Ai abu ɗaya zan tambaya. Jim ya yi sannan ya ce to tambayi ɗayan mu ji. Juyawa ta yi ta kalli Minat ta mata magana tare da tsare Minat ɗin da ido. Ita kuwa Minat cikin ladabi ta ce ƙanwa. Cikin sauri ta juya ta ce da Aliyu cikin Hausa, kana dariya da ƙanwa. Dariya ya yi sosai cikin kawar da kai ya ce, kin yi ƙoƙari ki ci gaba da yi, amma fa ba ki iya jera jimla ba. Su Minat ma sosai suke son yin dariyar, sai dai ɓoye ta suke saboda Aliyu. Sai dai suka gane ƙure ta yake son yi. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya kalla, ya ce kalli yadda kika ɓata min lokaci. Ki ɗan fito ina son zan yi magana da ke ne. Miƙewa ta yi daman shi yana maganar ya fice. Fitowa ta suka tsaya falon yayin da ya kasa sosai da muryarsa. Yana mai kallon ƙwayar idon ta yake faɗin, zan je Maiduguri ne yau. Ba zan samu dawowa a yau ba. Da sauran da ta ce yaushe za ka dawo? Ba zan ce miki ga rana ba. Kowace rana za ki iya gani na. Amma duk halin da ake ciki ba zan wuce sati ba. Shiru ta bata ce komai ba. Idon ta a ƙasa yayin da ta shiga wasa da yatsunta. Kallon yatsun nata yayi da take ta faman lankwasawa ya ce, na lura da ke. Duk lokacin da aka fara wata magana da ta ɓata miki rai, sai ki hau lankwasa yatsu. Ki ba a hankali, kada ki yi masu illa. Sannan ina son in tambaye ki. Da sauri ta ɗago da idonta da suka tara ruwa ta kalle shi. Ko ƙifta ido ba ta yi. Yaushe za ki koma gida? Ƙurta mai da idonta yayin da ya ga hawaye yana saukowa kumatunta. Menene haka? Aisha me kike so? Ya za mu yi ki faɗa? Kawo shawara Aisha. Menene mafita? Ni dai ina ganin ya kamata ki je gida haka nan. Na sani. Ni ma na san dole zan koma. Ni ma ina son na koma. Amma yanzu idan na koma gida, damuwar da zan shiga kuma sai ta fita da. Kash, ya Aliyu dama na sani ban zo ba. Jim ya yi zuwa can ya ce mata Aisha, ni zan kai ki gida da kaina. Ni kaina hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Ma tsawar kina Cameroon ni ina nan. Ko yanzu kawai ina daurewa ne kawai, amma don Allah. Allah kaɗai ya san me nake ji. Shekar kuka ta fara domin gani take babu wani hanyar da za su kasance tare. Ma tsawar Aliyu zai kai ta gida, kuma ya ce yana neman aurenta. Akwai babban matsala. Shi kansa Aliyu yana faɗa ne kawai tare da ƙarfafa ma kansa gwiwa. Amma in ya tuna wace ce Umma, gabansa har faɗuwa yake yi akan irin ƙinsa da take yi. Aisha don Allah ki share hawayenki, kar kuma ki sake yin kuka. Insha Allahu za mu rayu tare, mu yi zaman aure, mu kuma haifi yaran da iyayenmu za su yi alfahari da su. Allah ne ya sa mana ƙaunar juna, ba mu muka sa wa kanmu ba. Kuma ki sa a zuciyarki abin da Allah ya so ne kawai yake tabbata. Idan kin riƙe wannan za ki ji daɗi cikin ranki. Ci gaba da cewa, da na dawo za mu sa rana don Allah ki kwantar da hankalinki. Amsawa ta yi da kai tare da faɗin, ka je can, Allah ya kiyaye hanya. Juyawa yana faɗin ki kula da kanki. Har ya kai kuma ta ce, ya Aliyu. Juyawa yana faɗin na'am Aisha, ka gaida budurwarka. Ke kaɗai ce, yaya babba da kai? Ni ban yadda ba, wallahi Azim ke kaɗai ce. Ban taɓa kallon wata ƴa mace na ji wai ina son ta ba. Dariya take yi yayin da hawaye ke zubo mata. Hannu ya ɗaga mata sannan ya juya ya tafi cike da tunani. Ɗakin ta koma tana share hawaye. Su Islam ne suka tambaye ta lafiya. Nunar masa ta yi da ta gaji da zamani. Ta ƙosa mijinta ya dawo. Lallashinta suka yi ta yi ganin tana cikin damuwa. Da yamma suka ce ta zo su je Islamiyya. Tun daga ranar suke tafiya makarantar tare, yayin da Hausanta ke samun ci gaba. Ranar da Aliyu ya kwana uku ma Hausanta ya yi ƙwari wuni suke yi su ma suna magana da su Islam. Sai dai Hausar tata babu daɗi. Yau kwanansa 6 da tafiya, don haka suke saka ran gobe zai dawo. Harabar gidan suka fita, su uku can gefe suka zauna, yayin da Mina take wa Aisha kalaba. Islam kuwa zaune take tana ba su labari. Dukansu shiga iri ɗaya ne a jikinsu, riga ce 'yar ƙarama mai gajeren hannu, sai siket ɗin da ya wuce gwiwa kaɗan. Suna cikin hirar wani saurayin Islam ya shigo. Ganin sa gurin ya sa shi tahowa ya ɗan tsaye daga nesa da su kaɗan, yana faɗin kitso kike ne? Miƙewa Islam ta zuwa gurinsa tana faɗin, waccan yarinyar fa wace ce ita?
Ba dai nan gidan take ba. A'a baƙuwa ce, 'yar uwarmu ce. Oke amma kamar ba Bahaushiya ba ce, tana da kyau sosai. Limshe ido Islam ta yi, Fulani ce. Ku Fulani ne dama? Amma ba ki jin Fulatanci. Mu ba Fulani ba ne, na ji kin ce 'yar uwarku ce. 'Yar uwarmu ce. Ai ka san yayanmu Haidar ko? Na san shi ƙwarai kuwa. To wannan ƙanwarsa ce. Oke na gane shi. Yanzu yana jin Fulatancin? Zaro ido Islam ta yi tare da faɗin. To ai shi ma dama can Hausan shi ba wani fita take ba. Idan yana Hausa sai ka gane Fulatancin ya riƙe bakinsa. Mamansu Fulanin Cameroon ce, gurinta ya girma kuma. Masha Allah, uwa ɗaya uba ɗaya suke ne? Me kake tunani? Ita fa wannan ma matar aure ce. Allah sarki, masha Allah. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma me